yo gare ku zan koma aiki na zuwa gare ku. Bello Turji na gama da shafe shi. Bello Turji a halin yanzu a kwance yake fitsari, a kwance yake kashi, sai an daga shi sai an kwantar da shi, ba shi da karfi ba shi da lafiya, kuma ni na tura mishi wannan masifa a cikin jikin shi. Ina yan ta'adda da kaga suna fada suna kashe junansu, ni na zama sila na wannan fada da kuma kashe junansu. Ina yan ta'addan da anoba ta sauka akan su, ni ne na zama sanadi na tura musu wannan anoba da bala'i. Ina yan ta'addan da kuka ga suna tura mashina sama da su 500 babu mai, ni na tura musu wannan bala'i da anoba na rashin mai, suka shiga cikin jarrabawa suna yin da sun sani. Yanzu haka yan ta'adda neman masu musu magani suke yi, likitoci suke nema hankali a kwance. Yau 300 su mutu, gobe 400 su mutu, 500 300 200 100, kullun yan ta'adda sai sun mutu. Tun daga ranar da na fara bidiyon nan albarkacin annabi da alkur'ani, wai kun dauki bidiyon nan, kun dauki aikin nan kaman aiki ne na wasa. Aikin da Sayyadi Basiru ya dauka aiki ne wanda wallahi tallahi malamin ka ba zai iya ba, malamin ka ba zai iya ba. Aikin kawai sai dai dan baiwan. Na ga muku cewa duk abin da nake yi ina yi dan Allah ne. Tun daga ranar da na fara aiki akan Bello Turji, waccan talata da ta wuce, babu ranar da bana yanka bakin rago da kuɗi na nake siya, ba da kuɗin ka ba. Ba ranar da bana sayan turarruka na mustajaba akan aiki. Almajirai da za su zo mu yi karatun Yasin din nan da tabbata da alantara kaifa da kuma shi kanshi alkur'ani da aka yi ta saukewa, kullun sai sun zo tun daga ranar. Mutum 25, mutum 30, mutum 15, mutum 50, kowa sai na bashi 10,000. Wannan cash nake badawa, a kuɗi na ne ba a kuɗin ka ba. To fa a yanzu haka dai malamin da ya sha alwashin kawo ƙarshen ɗan ta'addan nan wato Bello Turji yana bayyana irin nasarorin da ya samu akan wannan yaƙi da yake yi da ɗan ta'adda wato Bello Turji. Shi dai wannan hatsabibin malami ya kasance babban malami ga wasu kasurguman 'yan siyasa a ƙasar nan, wanda dukkaninsu suna zuwa wajen shi yana musu aiki. Kai ba shi ba ma, kafin ya taso ya fara yin aikin malinta, malamin ya bayyana cewa duk manyan 'yan siyasan nan babu wanda bai je ya faɗi a gaban babansa yana yi musu aiki wajen neman nasara da kuma addu'o'in samun nasara da kuma addu'o'in cin zaɓe. To yanzu haka dai shi wannan malami ya tashi kuma ya buɗe wajensa yana yin nasa ayyukan, inda ya ce shi fa ba 'yan siyasa zai yi wa aiki ba, ƙasa zai yi wa aiki, inda ya ƙara da cewa zai ta yi wa dukkanin wani wanda ya zama alaƙaƙai a ƙasar nan surkulle, wanda har sai ya ga ƙarshen shi, inda ya fara da Bello Turji. A yanzu dai halin da muke ciki muna ji labarai suna ta fitowa daga gidan jaridu kala-kala, inda yake bayyana cewa Bello Turji na can a kwance a rai a hannun Allah, domin kuwa ba shi da lafiya, yana cikin wani mugun hali wanda sai an kwantar kuma sai an tasar. Sannan kuma Bello Turji yana buƙatar addu'a. Baya ga haka akwai bala'ai kala-kala da suke ta afka ma 'yan ta'adda, musamman ma masu garkuwa da mutane, inda kuma malamin ya sha alwashin cewa dukka sai ya kawo ƙarshen su da aikin da zai fara kenan, inda ya ce bayan ya gama da su kuma yana nan zai hau kan masu ɗaukar nauyinsu, ma'ana 'yan siyasar da ke ɗaukar nauyinsu waɗanda suke zaune a ofishoshin gwamnati. Za mu saka muku bidiyoyin yadda aka nuno 'yan ta'adda a cikin mugu mawuyacin hali wanda suke neman bukata da kuma taimakon likitoci amma sun gaza samu. Za mu saka muku wannan bidiyo domin ku kalla har ƙarshe, ku kalli irin yadda malamin ya tabbatar da irin halin da 'yan ta'addan suke a ciki, wanda kuma ya sha alwashin cewa insha Allahu da kansa zai ci gaba da aiki har sai ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda a Najeriya. Ga dai cikakken bidiyon sa, ku kalla har ƙarshe, sannan ku yi mana like, ku rubuta Allah ya taimaka ya bashi nasara, amin.